Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Hubban Shadidan, wato dai so mai tsanani. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ya ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. So a yau muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi shahararre mai suna Hubban Shadidan, wato so mai tsanani, wanda Bilkisu H. Muhammad, Mrs. Awal by Force Zage ta wallafa. Wannan littafin ya kunshi soyayya madarata, takaddama a rayuwa, cin amana, makirci, yaudara, tausayi, zamantakewar iyali da wasu a cikin wasu, wanda yake zuwa muku daga taskar Hausa Novel TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ya fi awa guda dukufa a gaban Malam Iro, yana tunanin ta inda zai faro, da ƙyar ya iya shaida masa, ya koma ya sunkuyar da kai duk da sanin cewar Malam Iro baya iya ganinsa. Malam Iro ya yi murmushi irin nasu na manya. Banda abin ka Malam Hassan, Aina'u ko bayan raina kai ne wanda zaka bada aurenta. Na yi farin ciki mara misaltuwa, ba zan iya cewa komai ba. Abin da ka tsara shine daidai, Allah ya sanya alkhairinsa. Kada ka tsawwala wa kanka, sadaki kawai muke bukata. Durƙushe tana wanke masa kayan sawarsa, ga wasu nan kusan igiya ɗaya. Wani irin tausayinta ne ya kama shi, ba dan yana jin tamkar Aina ce rayuwarsa ba, da babu abin da zai sanya ya ƙara aure. Yana samun duk wata kulawa a gurin Maryama. A hankali ya dinga sanda har zuwa inda take tsugune ya riƙo ta. Wani irin zillo ta yi a tsorace, gaba ɗaya ya mirgina. Suka fuskanto kuma suna kallon juna. A hankali ta kwantar da kai ta nemi masa sanni da dawowa. Aka suka karasa sitting room, inda tuni ta daɗe da shirya masa abinci a saman dining table. Baby na ba kya gajiya, kin gama girki ashe, gashi kuma kin ɗebo wanki. Kai Allah miki albarka. Murmushi ta yi ta ce amin, sai kuma ta ɗora da, ka taɓa jin yadda mutum ya taɓa gajiya da abin da ya zame masa dole? Haka ne, amma dai ya kamata ki dinga ɗan sauƙaƙawa kanki. Sauƙaƙawar shine zai sa namiji ya yi tunanin mace ta kasa, daga nan sai ya samu kafar da zai yi mata kishiya. Ni kuma na san duk lokacin da aka yi min kishiya mutuwa zan yi. Ras gaban shi ya faɗi. Ki Maryam, kada ki nemi haramtawa abin da Allah ya halasta mana. In Allah ya kaduro sai na miki kishiya, sai yaya kenan? Sai ka sake ni ƙara gaba. Ta gama sakar masa da gwiwa, yayi wani tsamo kamar wani mara gaskiya. Tuni ta shiga shakku, kawai nazarinsa take cikin wata irin murya kuma ta ce, kaga ka gaya min kishiya kawai kake sanyi mani. Wata irin razana yayi. A'a, wane ne? Na isa? Ta mai da kai wani waje ta ci gaba da zuba masa abinci cikin faɗin. Oho, ko da na ji. Bismillah. Yau mutumin ka nai, fatan doya da wake. Da alama shi kuma yayi nisa wurin tunani, sai ta ɗan taɓo shi kaɗan. A'a, baka ji ni bane? Sai kawai sauke nauyar ajiyar zuciya. Ko da dare bai samu baccin kirki ba. Shi fa akan bakin kishin Maryam ba zai sa ya cutar da rayuwarsa gurin cikar burinsa ba. Zai aure Aina ko da a ɓoye ne, in ya so su zauna a rugar. Da wannan shawarar ya samu ƙwarin gwiwa. Wannan kenan. Yau Litinin duk titunan da ka bi a ciki suke da ababen hawa, saboda 'yan makaranta da ma'aikatan gwamnati tare da na kamfanoni. Uncle HM da Alhaji Usman na bayan mota, sai Mubarak shi da Isham a gaban motan. Isham ne ke yin tuki, jaridar Weekly Trust Mubarak ke dubawa. Lokaci-lokaci yakan ɗago ya dubi titi. Wannan ɗagowar da zai yi, ido bi su kai da ita mai sauraro. Wani irin bugawa gabansa ya yi, gaba ɗaya ya fita daga hayyacinsa. Bai san sa'ad da ya kai hannu ya buɗe ƙofar motar ya dire akan tsakiyar titin ba. Ikon Allah, sai ka ce a Indiya. Zakewa yayi yana ta zindima uban gudu a tsakiyar titi. Cikin rashin sa'a, wani mai adaidaita sahu yayi cilli da shi waɓar a gefe, ya saki wata iriyar ƙara tare da faɗawa gefen titi. Kafin wani lokaci tuni jama'a sun cika a kansa.
shi kan bai sake sanin inda kansa yake ba. Uncle HM nan ya ɗago shi gaba ɗayansa ya saka a mota. Alhaji Usman sai faman salati yake. Wannan kenan. Reception cike yake da iyalan gidan Mahmud Inuwa, wanda kowa ya san ba baya suke ba gurin kishin junansu. Matsalar ɗan uwansu duk ƙanƙantarsa yakan zamo ta kowa. Cikin ɗakin da Mubarak ke kwance, likita ne zurmuƙa masa allurar bacci. Bayan ya gama 'yan gwaje-gwajensa ya duba Alhaji Usman, wanda lokaci ɗaya ya yi ramar dole. Bai samu wata matsala ba sosai, tsagewar kashi da ya a hannu da ɗan kukurjewa ga sunan kun gansu. Ina fatan Allah ya kiyaye gaba. Sai abu na gaba, za mu ɗauko likitan kwakwalwa. Duba ga bayanin da kuka yi mini, babu mamaki ko akwai matsala a kwakwalwarsa. Da wannan bayanin ya bar ɗakin, shi ma likitan kwakwalwa da yamma ya zo. Ya gama iya bincikensa sai dai bai ga komai ba, kawai ya ba su shawarar su duk kafa ga addu'o'i. Kwanan su biyu aka sallamo su, a inda aka tsananta saukar Alkur'ani Karimi. Hajiyar mu kan kullum cikin gumbuɗe-gumbuɗen hayaƙi take, shi dai bin su kawai yake da kallo. Shi kansa ba zai ce ga abin da ke damunsa ba, har baya son dare yayi. Ana cewa dare mahutar bawa, sai dai shi darensa tattare ke da firgici. Babu komai cikin baccinsa sai tsoro da fargaba. Yanayin da yake kasancewa ciki ne ya sanya Isham sallama kwana a gurin iyalansa. Tare suke kwana da Mubarak a kan gado ɗaya a cikin mayafi ɗaya, su kwana cikin jin karatun Alkur'ani mai girma. In kaga Isham sai ka zaci shi ne mara lafiyan yadda ya rami, yayi zuru-zuru ga rashin samun cikakken bacci. Wannan kenan. Suna zaune a dining room, wato dai wajen cin abinci. Karin kumallo suke yi, breakfast. Ya kurɓi ruwan tea ya ajiye kofin ya mai da kallonsa ga Isham. Na fahimci abin da mutanen gidan nan suke nufi. Ban fahimce ka ba. Isham ya tambaya. Da farko ka bar iyalan gidanka ka dawo ɗakina da kwana kamar wani ƙaramin yaro, sannan an sanya min takunkumin fita duk inda zan yi idanunku a kaina. Wai mahaukaci kuka ɗauke ni ne ko kuma ban san ciwon kaina ba? Na ma kasa ganewa. Ni kenan ban san daidai ba kenan? Na Hisham ya sanyaya muryarsa da cewa ba haka bane ba gaskiya. Kaga kai yanzu ba cikakkiyar lafiya ce da kai ba, shine dalili. Miƙewa ya tsaye. Yau zan fita ofis naga wanda zai hana ni. Kada kai Isham yayi, gaba ɗaya ɗabi'unsa sun sauya, wani irin tausayinsa ya dinga ratsa shi. Oke, na ji zaka je, amma zauna nan zan nuna maka wani abu. Ya kamo hannunsa ya zaunar da shi. Wayarsa ya ɗauko ya shiga gallery, ya dinga nuno hotunan mata. Ya nuna hotunansu sun fi guda 500 masu shige da idanuwan da ya zana. Tsaki Mubarak yayi ya miƙe. Zan wuce ofis. Wannan kenan. Cikin sati 3 kacal, rugar ta tashi daga sunan ruga ta koma gari sosai. Titi da makaranta an yi nisa, masallaci tamkar masallacin birni, inda ake ta shirye-shiryen gobe za a kaddamar da shi, wato za a fara sallah a ciki. Haka kuma gobe take ɗaurin auren Malam Hazan da Aina. Wannan rana ta Juma'a dukkan 'yan rigar sun ci dakon zuwanta, sun shirya wasanni iri-iri don nunawa malamarsa murnar aurenta. Karfe 9 na dare, Malam Hazan tare da Aina'u a bayan gida ta ɓoye kanta tsakanin cinyoyinta. Ba za ta iya jura kallon da yake mata ba, ya dinga tsokanarta. Wannan kunyar sai na ɗauki miki ita. Ni da nake so mi soyayya madararta ki dinga bani abinci a baki, amma ke jin kunya ta haka? Ya karasa maganar cikin wata sassanyan murya mai daɗin gaske, inda ya saukar mata a cikin zuciyarta har ya saka mata wata kasa lalliyar soyayya. Nan ya matso daf da ita da cewa, ki ce wani abu mana, in ba haka ba wallahi ke kin san abin da zan iya. Da sauri ta dube shi. Dan Allah kai haƙuri, ba ni da lafiya, na yi alƙawarin gobe zan gaya maka maganganu masu daɗin gaske. Gaskiya gobe ta nisa, please ta wajena. To me zan ce maka? Ta faɗa cikin wata siririyar murya. Ki ce kina sona. Kafe shi ta da ido, abin da tun da suke da shi ba ta taɓa yi ba. Ita ma kawai tsintar kanta ta yi da yin haka, yayin da take jin wata iriyan fargaba a can ƙarƙashin zuciyarta. Ba za ka san yadda nake son ka ba, baki ba zai iya furtawa ba. Ina son ka fiye da komai a rayuwata. Ba ta iya karasawa ba, ta ji wata iriyar kunya ta lallaɓe ta, sai dai har yanzu idanuwanta na ƙasa. Na ya busa mata iska, idanuwanta ta yi wani irin farar irin nasu na mata. Wani irin daɗi ya ji ya tsarga zuciyarsa.
da bai taɓa jin irinsa ba, domin kuwa har cikin ƙwaƙwalwarsa a matsayinta na baƙauya ta iya furta irin wannan ruwan ƙuri'in kalamai na soyayya. Ina jin ki Aimana, kada ki shiru dan Allah. Ya faɗa cikin wata shaƙaƙƙiyar murya da ta haddasa mata saurin ɗago idanuwa, ya ɗaga mata gira yana limshe idanuwa, ta yi murmushi ya ci gaba da faɗin. Ainawu, idan ina tare da ke nakan ji ni cikin wani nishaɗi mara misaltuwa, ina matuƙar ƙaunar ki. Ki min alƙawarin ba za ki juya baya ba gare ni. Komawa ya duba agogon da ke ɗaura a tsintsiyar hannunsa ya dafa kai. Idan ina tare da ke ba na iya sanin lokaci ya ja, yanzu ma ban san karfe 10 saura ba. Mu je na raka ki, kada a neme ki a gida. Sai ta kaɗa kai. Wannan kenan. Kin dawo? Ina Malam Hassan ɗin? Maza kirawo shi za mu yi magana. Ta yi saurin rufa masa baya cike da tunanin abin da ya sa abban na take son ganin Malam Hassan. Tare suka shiga da shi inda ta rizke shi da amininsa Malam Hamisu da Malam Sale. Cikin girmamawa Malam Hassan ya gaida su yana faman sinsin na kai. Ita ma kam Aina sumsum ta shige ƙuryar ɗaki, dukkan hankalinta ya karkata gare su. Na tara ku ne anan don ku zame mini shaida na cewar na baiwa Malam Hassan auren Aimana. Da haka na yanke shawarar a ɗaura auren nan gobe. Rana ce da za ta zama mana mafi farin ciki. Za a buɗe mana masallaci da makaranta, wanda duk da taimakon Aina'u ne hakan ta kasance. Saboda haka nake son cikar farin cikinmu da ɗaura musu aure. Malam Hamisu, a garin nan ku ne kuke zame mana komai, da haka ku za ku zame mata waliyi, ko da ba zan wayi gari da raina ba. Kada a fasa wannan aure. Ina son kafin a ɗauki gawata in tabbatar da an ɗaura wa maɗiyata aure. Malam Hassan shine gatanta bayan ubangijinta, kusan shi ya rene ta, ya zame mata jagorar rayuwarta, ya fi kowa sanin darajarta. Da izinin Allah za mu wayi gari cikin ƙoshin lafiya ma. Na Malam Hassan ya durƙusa sosai yana faman godiya. Hassan, kai za mu gode mawa. Allah ya sanya alkhairi, kuma kada ka zafafa. Aina taka ce, sadaka kawai za ka kawo. Lokacin da ya fito zai tafi ya daɗe a tsaye, ko da Aina za ta sake fitowa sai dai kawai ya hange ta makale a jikin wando. Murmushi ya yi tare da ɗaga mata hannu sannan ya yi gaba. Asubar fari aka shiga ɗora manyan tukwane a ƙofar gidan Malam Hamisu don saukar baƙi sakamakon buɗe titi da masallaci tare da makaranta da gwamnati ta gina, ga kuma farin cikin ɗaurin auren Aimana. Lokacin da aka dawo daga gurin sallah, Malam Hamisu ya doshi gidan Iro inda ya ci karo da Aina ta idar da alwala za ta shige ɗaki. Da sauri ta durƙusa ta gaishe shi, a gaggauce ya amsa tare da tambayar, lafiya kuwa? Yau baban naki har an idar bai fito masallaci ba. Malam, ka duba sosai kuwa? Sosai ma kuwa. Da sauri ta ce, to ina zuwa. Nan ta je ta kutsa ɗakin, sai dai babu shi babu alamarsa. Da gudu ta fito cikin faɗuwar gaba, muryar tana rawa ta ce, ban gan shi ba. Malam Hamisu ya yi sororo da cewa, a'a, ikon Allah, to ina zuwa. To ina zai shiga? Kinga, je ki sallaki, ni bara in ɗan dudduba. Sai sauran yin waje cikin tashin hankali. Har kusan 8 ana neman Malam Iro babu alamarsa. Gaba ɗaya ƙauyen ya hargitse. Aina uwa duk ta bi ta susuce. Kuka kawai take cikin maimaita, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga Allah muke kuma ga shi za mu koma. An duba duk makotan ƙauyuka hatta rugar su kula an dubo. Wato ƙauyen su na da ba a gan shi ba. Karfe 9 labari ya baza ko'ina, kofar gidansa ya ɗinki da jama'a, kowa cike da alhini. Karfe 10 Malam Hassan ya ƙaraso gidan, zuciyarsa ta gama karaya, ta feke cikin tashin hankali har ya isa inda Aina take. Ta takure guri guda kuka take yi mai sauti. Gefenta matar Malam Hamisu ce da matar Malam Sule, su ma kukan suke yi. Ya daɗe tsaye a kansu kafin Aina ta kula da shigowarsu. Lokacin da ta ɗora ido a kansa, wani iri ya ji. Suka yi ido biyu, ya yi saurin ɗauke kai, gabansa na faman dukan uku ya ma kasa magana. Malam Hamisu tare da Malam Sale suka kutso kai tare da fuskantar Malam Hassan. Kaga hukuncin Allah ko? Wannan al'amari akwai taɓa zuciya. Ira har ya ji a jikinsa cewa hakan ce za ta kasance, da haka ya zartar da wannan hukuncin. Saboda haka faruwar wani al'amarin ba zai sanya a saba umarnin da ya bayar ba. Malam Hassan, ina fatan da waliyanka kake tafi. Ya kasa daga kai, shi kansa yana shakkar abin da zai furta. Malam Hamisu ya sake maimaita maganar. Malam Hassan ko ya dago kai yana duban Aimana, wacce daidai lokacin ta kafe shi da ido. Ya motsa labbansa kamar zai yi magana, sai ya kasa. Da sauri ya juya ba, yayi karfin halin faɗin,
ba zan iya ba, ku yi haƙuri, babu batun aure a tsakaninmu. Wani irin bugawa gaban Aimana yayi, bata san sa'ad da ta miƙe ba ta sha gabansa, duk kunya irin ta bushewa idanuwanta suka yi. Malam ban ji ba, gaya mini, ta faɗa cikin sarƙewar murya. Ya kawar da kansa gefe. Ki haƙuri Aimana, ba zan iya aurenki ba. Bata san sa'ad da ta rukumkushe shi ba. Ka ce mafarki nake yi, na san Malam Hassan dina ba zai ce haka ba. Yanzu ne muke matukar san junanmu. Kada ka ce min haka. Kaga na rasa mahaifiyata. Abbana ba zai ji daɗi ba idan har ya ji wannan abu. Kai fa ka ce ne daga duhun jahilci. Ya girkon da ta masa yake yi har sai da rigarsa ta tsarge tun daga wuya har ƙasa ta zube ƙasa. Mamaki ya sa ta kasa ɗauke ido a kansa. Ƙwalla ta gani kwance a jikinsa ta sake miƙewa. Kuka kake yi malam? Ka sani Sabo akwai zafi ko mutuwa akai, ba komai ake wa kuka ba. Babu wanda ya wuce Sabo, in babu kai mutuwa zan yi. Yau na buɗi baki na ce ina son ka, ina matukar son ka. Yanzu ne nake buƙatar ka zama komai nawa, komai da komai, kada ka guje ni. Bani da wata illa. Ta koma gaban su Malam Hamisu ta ce, ku gaya masa bani da aibu, bani da illa, ku taimake ni kada ya tafi, kada ya mini haka. Ni ma za ku ta sani, za a shafe mu duka da ni da su Abbana a doron ƙasa. Matarsa ce ta taso ta ja ta a jikinta, ita ma kukan take yi. Tana ji tana ganin Malam Hassan ya fice, ko waiwayawa bai sake yi ba. Sai dai abin ya zamto mai ɗaura kai, yadda yake ta faman shararar ƙwalla. Lu ta zube jikin Mariya, matar Malam Hamisu, tamkar matacciya babu numfashi. Wannan kenan. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Hubban Shadidan, wanda yake zuwar muku daga taskar Hausa Novel TV. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su danna subscribe akan tashar mu mai suna taskar Hausa Novel TV, inda za ku samu zafafan littattafan mu na Hausa masu ɗebe kewa da sa muku nishaɗi. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bis salam. Kada ku manta subscribe za ku danna akan taskar Hausa Novel TV.